Assalamu alaikum. Yarinya, yaro sani dai. Ina zuwa baba, me za a baka? Yaro kai ne mai awarar. Bane ne yayata ne ta tafi siyo leda. Fatan dai akwai dimi ko? Bari mu ji. Allah sa ta yi ta dadi kamar ta kullum. Kware babu laifi. Hakika ta soyu. Kai ka soya ko yaro ko dai yayin ta ta soya? Ina leda? Ba leda, sai dai in bi ta in je in karbo. Yaro, je ka karbo leda. Zaka zuba min ta 50. Isauri i hanzari yaro. Isauri ka karbo. Zaka zuba min ta 50. Wannan yaron anya zan bar shi ya dawo. Wannan aware mai dadi haka. Amma akwai zafi kai na kajin da yake gumi. Kai yaro ka samu ledar dan akan hanya nake. In babu leda ni zan yi gaba. Auratawa babu baba. Haka ka tafi ka barta kana da Wallahi kai ka diba mana baba. Aba yaro inda nake azumi zan yi da awarar ka. Yo in ina so in siya mana. Wallahi kai ka diba. Ni na diba maka awara yaro. Ka dube ni ka tana diba maka awara. Wallahi kai ka diba. Yaran zamani akwai sharibil. Assalamu alaikum yaro, wai me yake faruwa ne? Wannan yaron ne tsina diba mai awara. Wallahi ya diba. Ni kuma azumi nake Kai yi. ƙarya kake yaro, wannan baba ba zai masa. To ka gani ko? Kaga wannan ya shaide. Wallahi ya diba. Kaga ya shaide ni. Kai yaro wanda tace arziki ne na san ba zai masa. Ni zan tafi yaro sai an jima. Zan tafi gida. Baba, wannan hular ta kanka fa. Wannan ai na siyo ta ne a Maradi. Kai amma wannan hular ta burge ni, ina so in siya baba na zai dinga zuwa. Wallahi amma in naje zan kama guda ɗaya kai ma. To baba ko zan iya ganin ta? Kai wannan hula ai ba a taba ta yaro. Kai dai zan kama ka. Uzu billah. Baba da mun kai mutumin ban. Dama na faɗa ma hiyadi. Kai baba an mare ka, zan ma ƙara ma. Ban sani an mare ka. Kuma hula da ran ta gado ce bana rabuwa da ita. Ni na yi gaba. In da halin kai ke sai ka je ka ci abu da zai kashe ka.